muke fiye ga mu hannunka ne ya zan ji da wallahi ni shi ne Zaka feeling come on boss nigga babu shake. You be small picking boy, you be look at it. When you got more money, then you feeling okay. Ai kudi da maciji abun kashewa ne. Ba doko Benz ba sai dai ko Ferrari. Oh but the Phantom. wallahi hannunka ne fa bari same shi Sai shi ni da big boy kallon sumu. Zata ci shawa. ya ga ka kuskura ne haduwa ta kasi gidi Allah ya fi Allah kudi Allah ba da hanzu kasan Allah ba da kudi na ganta na san kuma na ga tasowanka na san abubuwa Allah ce maka mu karshe abinda aka saba kayan buro sai da buro wannan gilasin ma fa ya hade Allah wallahi da Allah kula to shi bara na zauna fa labin sai ina bukata mota a ni da Benz ai sai bitu sai shi amfani da gangara amfani a ci kun ga sai baka yi ba terere gari amga Allah ko sai mun ka ga gudurin nan kai da la gaba gida ba ka ga bani Allah ya amma ma da jama'a ku celebrity sun tarka sai a hankali wai celebrity muna nan an tara to kuma din ma ba wannan bai a kai ka bai you got less care cause you got less kudi. You need more love than you need more kudi. I need coke famous cause you got the kudi. You wanna go to school cause you need the kudi. All about the hustle cause I'm all about the kudi. All about the what? All about the kudi. All about the what? All about the kudi. a ya kike yan mata sannu fa wallahi na ga dan wuce wanki ne nace to bari mu zo mu gabatar da kaina a gare so kin gani ba ma a garin nan nake ba daga Germany ina fita kasashe to akwai irin harkokin mahaifina complete ni nake kula da shi idan baki kin wuce wani gida wannan gidan dadi na ne main house na muke ina legalcy da kike jin labari ana legalcy legalcy da yes kuma yana hannun mahaifina so idan ba wani damuwa it's okay sai a yi wa mahaifinki hanya kuma ku samu Allah kwarai sosai so dala idan ba za ki damu ba ko zan iya dan taka miki sai in dan sauke ki a ba matsala zan tafi da kaina ina kusa gida okay no problem ba damuwa so idan ba za ki damu ba ki dan samu contact naki anan so sai muke yin waya ko okay so ba matsala ban contact 080 69 El Donze 9+9+9+9+9+9 Kelly your body dey shake so you know say you dey make Allah ya taimake ni if you give me your love I go give you my love girl your body dey shake so you know say you dey make me crazy if you give me your love I go give you my love yeah sheri give me your good love make I give you my good love you dey blow my mind good love make you give me that your good love oh yeah give me the love me mashin za Allah Musa dan Ingila kai ba ni bane ha bayan za ka ce min ba kai bane kai ba ni bane ba kai ba kuma wallahi ke amma fasa daukai dama dai makaryaci ne kai yan ƙarya har irin wanda suke wa yan mata ƙarya That's what we shall you want.